Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Samson Dan Juma Ali. Idan wannan shine karin farko da kuke kallon bidiyo mu, muna fata za ku yi subscribing sannan ku danna alamar karawa domin kallon bidiyoyin mu da tare mu dora su a nan gaba. A gurguje a gwamnatin Najeriya ta ba 'yan Najeriya dama a ci gaba da amfani da Twitter, inda a yanzu mutum iya shiga Twitter za ta bude kai tsaye ba tare da amfani da VPN ba. A wannan ya sa muka ba da sanarwar cewa muna fata 'yan uwa za su bibiye mu a social media handles din, musamman a Twitter a @SunusiCryptoTV. In ka shiga Twitter kai sacin SunusiCryptoTV ko @SunusiCryptoTV, insha Allah za ka gan mu. Muna fata za a yi following din mu a Twitter, sannan muna nan a Instagram shi ma a @SunusiCryptoTV, haka zalika muna nan a Facebook. Idan mutum ya sacin SunusiCryptoTV, insha Allah zai gan mu. So wannan bidiyo zan yi shi ne akan fundamental analysis. A baya a shekarar da ta gabata na yi bidiyo akan fundamental analysis, ina gane bidiyo har kwaya biyu akan yadda ake fundamental analysis. A wannan bidiyo na ɗauki koyon kwaya ɗaya, na bada misali a aikace akan yadda ake bi step by step har a yi fundamental analysis akan koyon. Tun ɗazu na riga na yi recording wannan bidiyon, yanzu za mu shiga insha Allah a gurguje domin mu ga yadda ake fundamental analysis ɗin da ɗauki koyon kwaya ɗaya, kamar yadda na faɗa na bada misali da shi. Sannan akwai wasu abubuwa da na lura cewa ban ambace su a cikin wannan bidiyo da na yi ɗazu ba, na ga ya kamata na faɗe su a wannan gabar. Akwai abu na farko da nake son magana akan shi ne akan issue na investors. Investors da partners, a bidiyon na nuna inda ake shiga a ga wajen partners da kuma inda ake neman investors. So wasu masu koyin ɗin suna kallon investors a matsayin partners, ko kuma wanda suka yi partners a matsayin investors. Wanda ya zuba kuɗin shi a matsayin ya yi investing akan koyin, masu koyin sukan kalle shi a matsayin partner. Haka zalika wani in mutum ya yi partnering da koyin ɗin, su suna kallon shi a matsayin kamar ya zama investor na koyin ɗin, shi yasa suke haɗe su a waje ɗaya. Kuma na lura cewa mafi yawancin koyin akan yi hakan. So a bidiyon mu faɗa haka, ba wani zai ga a sa partners da yawa ya tunanin kuma tafiya neman investors. So za ka iya nema ɗin, amma za su ƙarshe za su iya gaya ma cewa ai wane kamfani kaza su ne investors ɗinmu, ko kuma su ne partners ɗinmu. Kuma in ka koma can a website ɗinsu ɓangaren partners, sai ka ga waɗannan mutanen da aka ce su ne investors, ko waɗannan kamfaninnukan da aka ce su ne investors. So za ka ga cewa su ɗin ne dai a matsayin partners, kuma su ɗin ne a matsayin investors. So wannan na farko kenan. Abu na biyu, akwai members da na yi magana na Telegram da Twitter. Lallai ka bibi chat na baya, me members suke cewa, members 'yan cikin group na wannan coin ɗin idan a Telegram ne, ko masu bibiyar coin ɗin a Twitter, ka duba ka ga me suke cewa akan coin ɗin. Ina da matuƙar muhimmanci, domin a nan ne za ka ji an faɗi wani abu wanda kai hankalinka bai kawo ba, kuma za ka iya zuwa ka ƙara bincike a kai. Wannan dalilin ina cikin dalilan da ya sa wani lokacin zai fundamental ke jamin lokaci, musamman akan bibiyar social handles ko social media pages na waɗannan coin ɗin. Zan shiga Telegram ɗin su, sai in sati in ga me suke cewa. Sannan kuma a nan ne akwai abin da yake da matuƙar muhimmanci, kamar ɓangaren roadmap. Ba ka sanin ko waɗannan masu coin ɗin suna working towards achieving wannan roadmap ɗin nasu, har sai ka shiga cikin Telegram group da Twitter ɗin su. A nan za ka na samun update, wato bayanai na yanayin da suke tafiya na ci gaban wannan coin ɗin nasu. Iya da matuƙar muhimmanci ka bi roadmap ɗin su. Wani coin ɗin za ka samu iya da use case mai kyau, yana da team mai kyau, amma team ɗin ba sa aiki toward achieving wannan use case ɗin nasu. So ka ga shirme kenan suke yi, kuma ba za su samu abin da ake so ba. Amma idan suna working towards achieving wannan use case ɗin, to lallai coin ɗin su zai yi kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Samson Dan Juma Ali. Kamar yadda a baya na yi bayanai akan yadda ake yin fundamental analysis da amfaninsa, misali kana son kai bincike akan coin, kana son ka saba kuɗinka akan coin, so ya za ka gano coin mai kyau, me da me kamata ka kalla akan coin. Tun na yi bayani na ce abin da ya kamata ka fara kalla akan coin shine use case ɗinsa, wato project ɗin da aka ɗora a kan shi, wani problem ke ƙoƙarin ya solving, idan mai solving ɗin problem, idan game fine ne, wani irin games ake so a ɗora a kan shi, su waye team na coin ɗin, me roadmap na coin ɗin, su waye investors, and the rest,
duwayen abubuwan za ka iya sanin su, kana sanin su ne kawai ta hanyar fundamental analysis. So kamar yadda na bayani a baya a gurguje, in za ka yi fundamental kana buƙatar applications da yawa, kana buƙatar coin gecko, kana buƙatar coin market cap, kana buƙatar coin market call, kana buƙatar Twitter, kana buƙatar Facebook, kana buƙatar Telegram, kana buƙatar Discord, kana buƙatar application da ɗan yawa. Dodi wasu suna amfani ne amma da don wasu. So wa'annan da na lissafa misali kamar coin gecko, in za ka yi amfani da ita da coin gecko da coin market cap kusan duk abu ɗaya suke yi. So in kana da ɗaya, it's necessary a ce kana da ɗayar, ko kuma in ka yi amfani da wannan ba lallai ne ka yi amfani da waccan ba. So for a start, bari mu shiga cikin coin gecko. Mu ɗauki ɗaya daga cikin coins da muke holding, mai fundamental akan su, mu gani mai da me suke da shi. Misali late azum, bari mu ɗauki sand ko gala ko coal, mu yi misali da su. So farko wannan shi ne coin gecko ɗinka da ka shiga. Then the first thing da za ka yi shi ne ga inda ka sa wajen search ɗin nan, sai ka zo ka yi ko ka shiga ta nan gurin ta nan ƙasa, ko ka shiga ta nan saman nan ga alamar search. Duk inda ka shiga ya yi, sai ka yi searching sunan coin ɗin da kake so ka yi searching. Let azum bari mu ɗauki gala kuma ɗauki sand. Na san call mu riga mun yi binciken da za mu yi, duk yawancin muna da shi, mun yi binciken mu a baya. Bari mu ɗauki wani wanda ba kowa ne yake da shi ba, ko kuma kowa bai bincika kansa ba. Bari mu ɗauki sand mu bada misali da shi. So ne yana da matuƙar muhimmanci. Ga sand shi ne wanda na farko, sandbox. So za ka shiga ka ga duba bayaninsa. A wannan ɗan abin da za su baka, za ka ga farashinsa ga shi ne zai iya $5.13 a farashinsa. Sannan abin na farko da za ka duba abin da farashi za ka duba nan, inda ka sa contract address, ka ga akan wani contract da ke. Gaskiya mostly, kamar yadda na sha faɗa, shi coin mostly na Ethereum ya fi kowane inganci. In dai coin iyakan Ethereum, to ya fi kowane inganci. Mostly coins ɗin da suke akan BEF20, wato na kan Binance blockchain, ban fiye recommend mutane sa kuɗinsu akan su ba. Wannan personal tunanina ne, ba ina nufin duk coin da ke kan BSC ba shi da kyau ba. Akwai sunanin da yawansu masu kyau a BSC, amma dai mostly ana ake samun scam coins. An fi samun scam coins saboda shi ba wahala ake, ba kuɗi ake kashewa da yawa ba wajen ƙirƙirar coin akan BSC, amma ƙirƙirar coin akan Ethereum yakan ba mutane wahala saboda kuɗin da ake kashewa da tsadar charges ɗin su. Shi yasa ba a fiye samun ba. Shi yasa coin ɗin yana kan Ethereum blockchain ya fi kowanne daɗin aiki. Ya fi kowanne gaskiya. An fi samun genuinity, wato ƙarko akan coin ɗin yana kan blockchain na Ethereum. So za ka duba ka gani contract address ɗin sa, kaga akan wani blockchain nake. So nan gurin daga an sama show iya nuna ma cewa coin ɗin yana kan blockchain sama da ƙwaya ɗaya. Inda akan blockchain ɗaya yake, ba za a sama show ɗin nan ba. Ko za ka ga blockchain ɗin kawai za ka kai tsaye, za ka ga contract address ɗin sa da kuma blockchain ɗin da ke kai. So amma tun daga an sama show iya nufin wataƙila akwai shi akan BSC, kuma akwai shi akan Ethereum, wataƙila akwai shi akan Tron, haka dai. Amma tun daga an sama dai, dole iya nufin sama da blockchain ɗaya yake kai. So sai ka taɓa da kasar show ɗin nan, zai nuna maka akan wani blockchain yake. So kamar yadda muke gani, yana kan blockchain ƙwaya uku. Ga shi yana kan Ethereum, yana kan Polygon wato Matic, sannan yana kan Harmony wato One. So yana kan blockchain ƙwaya uku kenan. Ga contract ɗinsa na kan Ethereum, ga contract address ɗinsa na kan Polygon, ga kuma contract address ɗinsa na kan Harmony. So wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ka kenan ka coin ɗin iyakan Ethereum blockchain, so kana da ƙwarin gwiwa akan sa kenan. Ka san ba zai wahala a ce an yi scamming ɗin mutane da shi. So sai ka duba abu na gaba da za ka kalla shi ne market cap. Market cap ɗinsa yana da dala biliyan 4 da miliyan 720 da 700 miliyan 700 ay sorry dala 745 da 999. So wannan shine total market capitalization da shi wannan coin. Kun gane ina da market cap mai nauyi, kuma mostly mun fi sa kuɗin akan coin da ke da low market cap, wato market cap sai ke kaɗan, misali miliyan 15, miliyan 20, miliyan 50. Amma wannan magana ke ta biliyoyi, tunda ana magana biliyan 4. Kun gane ni tsada da yawa kenan.
So abu na gaba da zaka kalla bayan market cap din sa, yanzu misali in zan sa kudi akan wannan coin din zan iya sami shi domin na da ingancin sand, a bayan ni ne bincike akan sa na da ingancin sa, amma an kudin ka ba shi da yawa to sai ka nemi wani coin din domin wannan market cap din sa yayi is high, shi sa har yake wannan saboda dala 5 na ga bana bukatar ne magana da safin ake lissafa market cap na coin wanda ke cikin crypto, ya kamata a ce ya iya lissafin yadda ake lissafa market cap ba sai a ce komai a wannan bidiyon na nuna mashi ba. So market cap yana da matukar muhimmanci kuma ya kamata ka san ya ake lissafa market cap na coin. So kamar yadda kuma nace ka duba in zaka sa kudin akan coin sai ka duba coin mai low market cap, wato market cap din sa kudin sa kadan ne, that is secondly. Abu na biyu zaka kalla shine trading volume din shi, wata kila wani suna magana kan 24 hours trading volume ne. So duba wannan dai ba is not that important sosai. Sai ka duba abu na gaba shine ka duba total supply da circulation supply din sa, wannan yana da matukar muhimmanci. Gaba ɗaya kuma yin nan kwaya abin da ajin da aka yi shine kwaya biliyan 3, an yi coin din nan kwaya biliyan 3, wannan yana da matukar muhimmanci mu dora wannan coin din nan kwaya biliyan 3 aka yi, sannan kuma akwai kwaya miliyan 920 wanda aka saka wa kasuwa. Abin nufi a nan gurin shine coin din an yi kwaya biliyan 3 amma wajen biliyan 280 yana hannun masu coin din, kwaya 900 da miliyan 920.9 shi aka saka wa kasuwa. So kamar misali kan mutum ne yayi wani coin, ka ce kai coin din ka saka kwaya miliyan 1 sai ka ce to baka rike kwaya 500,000 ka saka 500,000 a kasuwa wanda aka saka ana yin hada-hada. So kaga anan gurin ka saki iya wannan adadin. So zaka ce total supply din coin din ka shine kwaya miliyan 1, circulation supply kuma shine kwaya 500,000 domin shi ka saka wa kasuwa. So wannan shine adadin da yake a kasuwa a yanzu, kwaya miliyan 920.9 shine abin da yake a kasuwa a yanzu. This is very important to clear wannan. So kuma akwai supply kuma kenan akwai wajen biliyan 2 mafi karanci a hannun masu coin din. So anan gurin ne integrity na masu coin din yake da matukar muhimmanci ka duba shi, domin tunda mafi yawancin coin din yana hannun su, idan sai ga dama idan macuta na sai rubu fulin din mutane sun ga coin din ya kai dala 5 yanzu sai sai da hannun su, sai da hannun su wannan kwaya biliyan 2 zai kawo karyewar kasuwa, sake shi lokaci guda a kasuwa. Ina ga wannan shine abin da ya fara kan wani coin da ake cewa SLF. SLF da iya nan shi sun dinga ƙara yawan sa ne ma, sun dinga ƙara yawan sa daga gaba ɗaya supply din sa kwaya ina ga biliyan 1 ne suka dinga ƙara yawan sa har ya kai biliyan 2. So domin suke ƙara mai yawa a kasuwa dumo pressure suke karyewa. To su ma haka ne idan sun saki kwaya miliyan 920 a kasuwa, to matsawar suka saka wannan kwaya biliyan 2 na nasu a kasuwa sun ƙara yawan supply din sa, naka dole ya karye domin duk abin da ya yawa a kasuwa prashin za karyewa yake. So wannan yana da matukar muhimmanci mu lura da wannan. So wannan shine abin da yake. So in ka ci gaba dai abu na gaba da zaka duba shine all time high din coin din, yaushe ya kai all time high din sa. Zamu ga a baya ya taba kaiwa dala 8.4, to yaushe ne ya kai wannan all time high din, shine ranar 11 a ranar 25 ga watan 11 shekara ta gabata shekara 2021, kuma kenan bai dade da kaiwa 8.4 ba. Watakila dan dip din da aka shiga dan kwanakin nan shi ya kawo karyewar coin din ya dawo daga wannan sauka daga dala 8.4 ya koma dala 5.1. wannan yana da matukar muhimmanci mu lura da wannan. Sannan wani shi ke cewa coin din yana da kyau domin duk dip din da aka shiga ba idan aka shitar ba kansa coin idan ba shi da inganci zaka ana shiga dip sai kudin sa ya zama trade mai tarin yawa tare da cewa akwai project a kansa amma kuma sai ga ya zama tare. Yawanci watakila team din ba sa abin da ya fata kan coin din, shi ne zaka ga an shiga tafiya kudin coin ya zama trade ya. Wani lokacin kuma wani coin din masu coin din suna tsaye akan shi sosai, ba ina nufin duk coin din da farashi sai kare da yawa a lokacin dip wannan coin din ba shi da inganci bane ba, amma kuma coin din da farashin sa bai rugu sosai ba a lokacin dip, to iya nuna mace coin din yana da inganci sosai da sosai. So zamu iya cewa sand tun anan mun fara jin kamshin alamar iya da kyau kenan da an shiga dip a man da dala 3 ya rugu sabanin wasu da suke dala 8 a baya, da shiga dip sun dawo waje kila dala 2 dala 3 wasu ma kasa dala 2. So wannan shi ke nuna cewa coin din yana da inganci, kuma su coin din a tsaye suke akan coin din su, suna yin duk wani abu da ya kamata domin ganin coin din su ya inganta. So wannan kenan all time high din sa, sannan zaka iya duba all time low din sa nawa ne mafi karancin farashin da ya kai a baya. All time low din sa shine yana 0.02. lalle wani suka ɗebi wannan coin din a wannan farashin a baya sun ɗebi shi a bagas,
tunda abin da yake nuna wannan shine adala ɗaya baka wajen ƙwaya 20 kenan, ko wajen ƙwaya 40 kai sorry, wajen ƙwaya 40 baka adala ɗaya, ina tunanin aka zai kama no baka zai kama ba, amma za baka ji da yawa adala ɗaya, tunda lokacin ya 0.02 to yaushe ne kai wannan farashin, shine ranar 4 ga watan 11 a shekara ta 2000 da ranar 4 ga watan 11 a shekara ta 2020, kun ga kusan shekara 2 kenan yanzu, shekara 1 da watanni da ɗan yawa, so kun ga watakila shi wanda sai shi a shekara 2 su gabata iya 0.1 wannan adadin sai kuma dala 100 ne, to yanzu duka ci iya yawan dala miliyoyin kuɗaɗe, iya misali ka sayi dala 1,000 wannan kuɗin ɗin a wancan lokacin, to yanzu kuɗin ka sai ya tafi wajen naira dala miliyan 1, kun ga ba karamin kuɗi ka samu da shi ba, so wannan dai shine abin da za ka fara duba a wannan page ɗin na farko da aka kawo ka. Iya da matakan mamaci kuma ka lura da shi wannan ɗin, so the second thing abin da za ka shi ne sai ka jawo nan nan ga shi kasuwanni da ake samun coin ɗin, za ka ga a wani kasuwanni yake, manyan kasuwanni ne ko ƙananan kasuwanni, iya da matakan mahimmanci ka lura da wannan, so ga shi nan ana samun shi a kasuwanni irin su DiginFix, Binance, Offbit, HBTC da sauransu, wani hoton suna mamaki mutum ya ce min wai aina zai ka coin, ko in mun ce ga coin a saya, ka je a ce wa aina ke samun wannan coin ɗin. Ka ɗauko koyin kiko kai sace sunan wannan koyin ɗin, ka zo inda ka sa wannan exchanges ɗin, kana sawa za ka duk kasuwanni da ake samu, ga su nan a jere, ga su nan su Binance, su Offbit, su HitBTC, su Whitebit, Skit.io, OKX, ga su nan kuma kowanne da wani irin kuɗi ake sayan shi, misali anan ana sayan shi da Sand da USDT, nan ma USDC, nan ga wani koyin wani kuɗi wai shi KRW, ana ake sayan shi a Offbit. So duk wa'innan abubuwan da zaka duba ne kaga a ina ake sayan shi kuma da wani kuɗi ake sayan shi, ga yana a su Uniswap, xt.com, crypto.com, indodax, nominex, ga sanan dai duk wacce suka duba kaga a cikin su wacce kake da ita sai ka saya a wannan kasuwar, so yana da matukar muhimmanci wannan shi ma ka lura da shi, za ku ga cewa iyakan kasuwanni da yawa, so wannan ba kuma yake nuna ba cewa lalle ko ne yana da inganci, domin duk wanda zaka gani a kasuwanni da yawa to ko ne yana da kyau sosai da sosai, ga shi nan a su Biloxi, yana duk kasuwanni da ake samun wannan coin na Sand, so kaga tun anan duk mu kake yin research ɗinka, duk mu kake ƙara samun gamsuwar coin ɗin, duk mu kake yin fundamental ƙara litsawa cikin fundamental ɗinka, duk mu kake samun nutsuwar coin ɗin, domin ba komai kake samu ba illa yana da muka cewa coin ɗin nan ya da inganci, idan kuma coin ɗin ba shi da kyau, duk mu kake yin fundamental, duk mu kake ƙara samun karayar zuciya, kana ganin abubuwan da suke kawo lapses akan coin ɗin, so ba ruwanka magana portfolio, ba ruwanka magana portfolio a nan gurin, kawai ka jawo gefe wanda muke gani sai ka tafi info ɗinka, wato info ɗin yana da matukar muhimmanci, matuka matuka sosai sosai, in ka shiga info a nan zaka ga ɗan bayanai game da kuma zaka ga kuma ba shi da yawa, amma ya ko ina muhimmanci, saboda mai saura farko a nan ne zaka shiga website, ga zaka samu website na wannan coin, duk coin da kake nema a yanin ga website ɗin su nan, gashi nan www.sandbox.game/ink, sai ya nuna cewa na turanci ne, da turanci a inda ka sa ink ɗin nan shi kuma mai cewa turanci aka yi rubuta website ɗin, so wannan yana da matukar muhimmanci, da ka kenan zaka shiga website ɗin su, wanda kamar yadda na sha bayani a baya a to website ne zaka samu irin su white paper, su team na coin ɗin, da duk bayanin da kake nema kan coin a website ɗin su zaka same shi, sannan ga announcement ɗin za su fitar da sanarwa, idan suke cikin sanarwar su ga medium ɗin su, medium address, duk wata sanarwa da za su fitar wani sabon update a nan zaka shiga ka sami bayanan su, so zaka iya following ɗin su a medium, sannan ga website ɗin su nan, sannan kuma ga kan blockchain ɗin da suke kai ƙwaya uku da magani a baya, sannan kuma ga la'anan ne zaka shiga kowane kan blockchain mutane ne wani suke holding ɗin coin ɗin a wannan blockchain ɗin, amma akwai wani abu da zaka gane a nan gurin shine shi wannan blockchain din da kake gani, ko in ce wannan inda kake ganin mutane suke holding din wannan coin din, ba komai yake gaya maka ba illa mutane suke holding din shi, irin su Trust Wallet, irin su MetaMask, irin su PayPal, wato shi wannan gurin iya da sa mutane suke holding din coin ne, amma a iya decentralized exchanges, baya lissa mutane suke holding din coin din a Binance, baya lissa ba coin din da suke mutane suke holding din coin din a OKX, a KuCoin, a Hotbit, saboda wa'innan centralized exchanges ne, zan yi bayanin hakan insha Allah me yasa baya lissa fa su, saboda ba san bidiyon ya tsayi, zan yi bayanin me yasa ba lissa fa su a BIF Telegram group, Allah ya yarda
manya bayanin wannan me yasa shi nan gurin su ETAS scan, CBSC scan, su Foligor scan, su TRX scan da sauransu me yasa ba sa lissafa coin a holders na centralized exchanges irin su Binance da CoinEx da irin su Bitgate da sauransu me yasa ba lissafa su. Zan yi wannan bayanin insha Allah a cikin Telegram VIP group dina. So wannan yana da matukar muhimmanci. So in ka shiga nan gurin zaka ga in ka shiga ETAS scan na farko wato nan gurin sai ga masu wa suke holding din coin din amma akan Ethereum wato irin su trust wallet amma wanda suke suka sai shi under Ethereum blockchain. So in ka taba gurin zai direct din ka to ETAS scan kamar yadda muke gani gashi ya kurin ya bude. So zai kawo ka anan zaka ga holders na coin din ETAS scan. So wannan yana da matukar muhimmanci. Yana da matukar muhimmanci. So wanda suke holding din shi a trust wallet kawai da in trust wallet da MetaMask decentralized exchanges dai decentralized exchanges sai file MetaMask trust wallet da sauran iran su so su ne mutum 98868 su ne wanda suke holding din shi a decentralized exchanges. So wannan yana da matukar muhimmanci ka san wannan. So kun ga wannan yana cewa a iya wanda suke holding shi a trust wallet wata gidan mutum ya sai shi a Binance to shi trust wallet wata gidan mutum ya sai shi a OKX amma ya turo shi trust wallet da ne zai holding to wa'annan mutanen ko kuma mutum ma kai tsaye sai shi kawai a Uniswap ya sai shi a Uniswap kai tsaye tunda ramin ta aka ta trust wallet ake iya accessing ɗinta ko in ta su MetaMask ko ta irin su SafeFile to wa'annan mutanen suke holding din shi a wa'annan guraren decentralized exchanges su ne sai kai mutum 98,866 muke mutane suna da yawa kuma nasu mafi yawanci mutane ma sun fi yin holding a centralized exchanges irin su Binance su Hotbit da sauransu su OKX an fi sayan coin a nan gurin a bashi fiye da su in a nan gurin an samu mutane da suke holding din shi a iya kawai trust wallet wanda suka sai shi akan blockchain na Ethereum to ya kamata ka sani an samu ninkin goman wa'annan wa'anda suke holding din shi a centralized exchanges. So wannan yana da matukar muhimmanci fara mu koma baya mu koma can. So nan mun gane wanda suke holding din shi wanda suke siye shi akan Ethereum blockchain. To in kuma kana son ka gana wanda suke holding din shi akan Polygon wato Matic blockchain sai ka taba shi ma wannan zai kai ka wajen wanda suke holding din shi a can. To zamu ga anan ko mutum 700 ne kawai wanda muke gani anan akwai mutum 700 da suke holding din shi 742. So wannan yana da muhimmanci a gurguje bara mu ƙara komawa baya ga wanda suke holding din shi akan okay ya Polygon ko suka saba sa wanda suke holding din shi a daya a blockchain din blockchain ko muka gani sai kuma ga in zakai chatting da su ga bangaren wannan din su iya da matukar muhimmanci nan gurin shi ma wannan gurin da muke gani sai na ce wannan page ya kowane page muhimmanci in zakai technical fundamental akan coin ga social media handles din su misali ga discord iya da matukar muhimmanci duk coin ya kamata ta iya discord address din sa wanda zaka iya shiga kana chatting da masu coin din kai tsaye in ka shiga telegram na coin ba da masu coin da ba da wani kake hold wannan ba sun dauki wani aiki ne yake kula da wannan telegram group din nasu suke biyan shi suna ga me abubuwan da ya kamata in an tambaye shi ya bada amsa amma in ka shiga discord a discord ne kake mu'amala da kai tsaye da masu coin din kai tsaye da su masu coin din kake mu'amala a discord so wani yana da matukar muhimmanci. So in ka san ka shiga discord zaka dauko application ka register discord sai kana shiga. So in ka taba gurin zai ka direct dinka zuwa kan discord na coin din. So ni ina da su sand ina da shi application din discord amma mun ga kamar shi yanzu kai tsaye ma yayi direct ina ne zuwa website in discord din. So anan gurin zaka shiga zaka ga kamar group ne gashi nan accept zan yi accepting zan tunci kaina yanzu a cikin wannan zaka ga mutane ne wanda suke following akwai mutum 252,738 wa'anda suke members a cikin wannan discord din nasu sannan a yanzu akwai mutum 20,024,361 wa'anda su kuma suke online kun ga ya kuma ya maida ni kan application dina na discord. So anan gurin yanzu in ne accepting invite into anan zaka na ganin duk wani chat da ake yi duk wani magana da ake da wani chat da wani waye ga page nasu nan
kamar yadda so duk wani pages da kake following za ka gansu anan in ka shiga kamar yadda muke gani so tunda wannan ba wannan a gurguje iya da muhimmanci dai mu lura da wannan sai then abu next da zaka shiga shine ga Facebook din su zaka following din su a Facebook gashi nan ban fiye bibiyar coin a Facebook ba amma dole in kana son kana kai fundamental kan coin ka bi su a Twitter ka bi su a Telegram iya da matukan muhimmanci ko da baka bi su a Facebook ba to da Twitter din su da Telegram iya da matukan muhimmanci sai da in Telegram shine duk abin da kai baka sani kake nema baka samu ba idan ka ci Telegram sai ka tambaya admin din zai gaya maka misali kana son ka san su kwane ne investors na coin din kai ka nema a cikin website din su baka samu ba sai ka je ka tambaya a group zai baka link da zaka shiga ka list na masu coin din ko na investors na coin din ko da kai partnership da su so zaka shiga gani haka tarka zaka bibi su a Twitter kana samun information misali yanzu in na taba wajen Twitter din nan ya kai ya mai da ni Twitter so anan gurin sai kai following din su sannan ka duba previous tweet din su zaka ga mutane suke following din su gashi suna da mutane suna followers da yawa suna da followers na mutum 744 wajen kusan an tafi miliyan ɗaya kenan mutane da suke following din su so kai ma sai ka shiga jeri kai in ka danna nan gun zaka yi following din su so wannan iya da matukar muhimmanci a wannan gabar ga wanda ba sa following din su no see crypto tv Facebook I mean Twitter muna a roko ai mu a taimaka ai following din mu samu followers da yawa muna nan muna ta kokarin mu samu followers ko da mutum 1000 mu kai ma mun san mun kokarta so a taimaka ai following din mu Twitter muna nan a mutum in yi searching @SunusiCryptoTV kana searching @SunusiCryptoTV zaka ga mu anan so anan da iya ta kammanci bari mu koma baya so in ka following din su zaka na samun update duk wani sabon labari update akan su zaka na samu so sannan ga Telegram group in ka shiga ka taba nan gurin zai kawo ka a Telegram group na shi wannan coin wanda zai mai da kai Telegram kashi na taba gurin yanzu sai ka zaba Telegram application wato nan gurin sai ka zaba zai kai ka Telegram group na su sai ku ga a Telegram din su akwai mutum members waya mutum 132,906 so anan gurin ka saware ni sosai ka ji me nake so in ci anan gurin Telegram ana son a ga members da yawa a Telegram amma wani lokacin masu coin suna kirkirar robot a ra ɗaya sai a kirkiri robot kwaya 2000 gaba ɗaya azuba su a group dan a ga mutane da yawa a group ne members da yawa so akwai yanda ake yi a gano cewa mafi yawancin yan group din nan robot ne ko kuma mutane ne na gaske misali yanzu su anan gurin sun ce suna akwai mutane mutum 132,906 members na wannan group din to ta yanda zaka gane duka waɗannan mutanen ko ka ce mafi yawancin su din nan akalla a mutum 132 nan a cikin ta a ce akalla mutum 120 mutane ne to ta zaka gane cewa mutane ne shine sai ka duba nan gurin mutum nawa ne suke online a yanzu mutum 111 da mutum 5 suna suke online kenan wajen mutum 120 ba sa online a yanzu to wannan shi kuma maka cewa mutane ne mafi yawancin su mutane ne kuma zaka ce mafi karanci ka ce wannan mutum 120 din da ba sa online yanzu dukkan su mutane ne me yasa na ce haka shi robot 24/7 online yake inda an yi robot 24/7 kullun karfe din dare zaka gansu online so zaka ga misali a mutum 132 ne zaka iya ganin wajen mutum 100 suna online ka ga nan gun sai a sa mutum 100 online which means kenan watakila a mutum 100 ka gansu online watakila mutum 1000 ko 10,000 su ne suke mutane wajen mutum 90 ka gansu duk robot ne so yana da matukar muhimmanci sannan shi robot din a sashi a group ana designing din shi ka irin sakon da zai na turowa kuma za a ce duk awa ɗaya turo wannan sakon ko duk minti 5 ko duk minti 10 da shi umarni ake bashi wanda suke cikin group ina Telegram suna ganin yadda muke bawa Madam Rose umarni ga abin da zaki yi ga abin da zaki kuma tana yi duk lokacin da muka ce mata yi ko in wani wani abin za ta karkade shi domin da mun ce mata da wani iya yin abu kaza karkade shi za ta karkade ka to shi haka robot yake so 24/7 yana online kullun a online yake that is one secondly bayan yana online a kowane lokaci zaka samu shi robot sako ɗaya kullun
duk sakon da zai yi akan abu da yake duk sa sako sakonsa iri ɗaya ne a kowane lokaci sakonsa yanzu sakonsa an jima wataƙila ya fi a ce an ware mai sakonni kamar ƙwaya biyar wanda zai na turo su akai akai ba wataƙila an ware mai sakonni kamar ƙwaya biyar to in kana cikin gurbin za ga wani za ga an sa hoton mutum an sa komai amma ga sakon da yake turowa akai akai kusan duk iri ɗaya ne to ba komai ke gaya maka ba illa robot ne idan mutum ne ba zai taɓa turo sako iri ɗaya ba bai taɓa turo sako iri ɗaya ba ga sako iri ɗaya turo ma sako iri ɗaya ba zai yiwu ba robot baya wannan amma mutum baya wannan amma robot shi haka yake so da haka zaka gane dan haka tunda haka ga wannan an sa maka mutum 11,000 ne suke online to wajen mutum 120,000 da ba sa online mutane ne kuma wajen mutum 11,000 su ma din tabbas mutane ne to dan haka a mutum 132,000 nan da 900 da suke a wannan group din zaka iya cewa an akwai robot basu kwaya 10 ba mutum 132,000 duka mutane ne dabbu ba zai wuce kowa yana online ba amma idan robot ne kamar yadda zaka 24/7 suna online sannan in ka shiga cikin group din ba in joining group din bara in joining kamar yadda kake gani yanzu na joining group din sai ka shiga sai ka ce hi misali a karan farko gashi na sun sai ta shakan cewa an ka turo sako so daya sai ya dauki minti daya kafin ƙara turo wani sakon so yanzu da na ce hi din nan gashi na ina jiran wa'annan sakonnin su kare bayan sakonnin sun kare sai ka zo ka ce misali ka ce please who are the partners misali and investors who are the partners and investors of Sandbox wato kasan su waye partners sannan su waye investors ne shi wannan coin din so in na rubuta yanzu wannan abun don ina sari ba su lokacin ya wuce amma yanzu in na tura zaka ga su masu group din admin din zai sauri ya turo min da link ko ya turo min mutanen da su suke wannan investors din zai turo min da list din su suwaye investors suwaye kuma suwaye investors kuma suwaye partners na wannan coin din bara in tura shi yanzu na tura wannan su zuwa an jima kaɗan zaka ga sun turo mini so tunda ba wannan saboda kan ɓata lokaci wanda da misali nake bayarwa ta yaya zaka yi duk abin da baka sani ba ka tambaya a telegram zaka admin din shaf shaf zai baka ansar ka shaf shaf zai baka ansar ka su wannan iya da matukar muhimmanci mu lura da shi bara na koma yawwa su wannan iya da matukar muhimmanci su abin da na ƙarshe zan shiga shine zan shiga website din su nan gurin akwai abin da nake so mana bayani a website na taba yanzu zan shiga website din su so in ka shiga website akwai anan zaka nemi white paper zaka ga white paper din su zaka ga irin games din da suke yi instant NFT zaka ga NFT din su duk wani abu da kake so ka sani game da coin din anan zaka same shi iya da matukar muhimmanci ka lura da wannan iya da matukar muhimmanci ne ka lura da wannan a website anan ake samun anan ya kamata ka samu white paper na coin anan ya kamata ka samu team suwaye team na coin team iya da matukar muhimmanci saboda ka guji fadawa hannun azzalumai team iya da matukar muhimmanci saboda ka guji fadawa hannun azzalumai anan in ka shiga kaga team na coin din sai ka je su kuma ka bi individual personal account din su na Twitter da LinkedIn ya kamata ka mince kana Twitter bayan ka bi coin din a Twitter to su kuma masu coin din bai zama da ka bibiye su ba amma kana son kai bincike san su waye su su waye suke employing din su mu irin posting suka yi a baya wato ina nufin tweet da suka yi a baya a Twitter din su iya da matukar muhimmanci sannan ka bi su a LinkedIn din su lalle ka bi su a LinkedIn din su ka ji ni iya da matukar muhimmanci ka bibi coin a LinkedIn iya da matukar muhimmanci ina jiran ta bude ne so able irin ina sanya da nauyi a website din nasu so kuma shine kusan mataki na ƙarshe da nake so in nuna mana kamar yadda na ce LinkedIn iya da matukar muhimmanci saboda anan ne ake samun kusan wasu bayanai masu tarin yawa na coin a website din nasu yayi nauyi kuma ba na san bidiyon nawa ya tsaye ba ran tsaye da bidiyon in yi so in ya bude na dawo so yanzu gashi na kokarin ya bude in ya bude zaka scrolling down
So gashi nan ya bude welcome to the open metaverse kaga tun anan ka san coin din su metaverse ne tun daga wannan abin welcome to open metaverse the sandbox alpha the alpha whatever duka zai ka karanta wannan abubuwan ka bi a sannu in ka da wani korafi ko na gyara kake son kai musu zaka shiga nan har ma kyuta su baka in ka shiga wajen send feedback din nan zaka iya turawa idan har sun gamsu da abin da ka tura musu cewa iya da kyau to zasu ba kyauta maybe su ba kyautar wani coin adadi na coin din nasu so kamar muke gani nan sun zo sun sa maka baɗe shi alamun wannan abin discord kamar ni ce discord application ne to sun sa alamar sa ta yanda zaka iya danna gurin ya mai da kai discord din sa kamar yadda shi a discord a nan ne ake samun ka nan to cewa kana ga samun su masu coin din anan ake ganin su so duk dai gashi wannan duk wani bayani ne da ya kamata ka dudduba kai ƙasa yawanci bayanin da kake nema yawanci aka fi samun sa ƙasa so ga irin games din su ga irin game din da suke yi gashi nan mazi season 2 din game din su gashi nan suna sanarwa alpha season 2 coming soon to duka wannan zaka gani ga partners irin su Snoop Dogg ga the Walking Dead ga Adidas South China Morning Post wannan jarida ce ga Avenue Sevenfold gashi nan ga wani Rich Houghton ga sunan dai duk wa'annan partners ne na shi wannan coin so ga nan ma kuma ka shiga ka duk dai ka dudduba nan duk games ne irin games wannan metaverse ne ma duniya ta metaverse gashi nan in zaka kike naka land din ko in zaka sai fili a gurin sa a duniyar metaverse gashi nan buy land zaka shiga why sand me yasa zaka sai sand suna gaya ma dalilin su ga NFT wato suna da NFT so duk wannan zaka ga kin NFT token ne wato metaverse ne kuma NFT ne haga hada abibi kenan ga ku je team mining ga join our community wato in zaka shiga community din su irin su Facebook Telegram Twitter da sauran su so duk wannan abun yana da matakan muhimmanci so nan gurin gashi inda suka zo in kana son ka ga white paper din su ga wajen white paper din su kamar yadda nace kuma a white paper anan ne ake samun bayanai na masu coin da kuma partners a white paper ake samu so duk wannan abubuwan ga kuma social media din su kuma da nace ga Discord ga Telegram wasu mani ba sun su ga Facebook ga Instagram ga Twitter ga YouTube din su so duk in zaka bi su dai gashi nan so duk bayan kai wannan in ka san ka samu bayani game da white paper din su sai ka shiga wajen white paper kamar da muke gani gashi na shiga wajen white paper bara an tsaye da shi sai ya bude mini sai mu dawo wuce gashi nan ma zai bude ba sai na tsaye da bidiyon ba gashi in zaka downloading dinta in zaka downloading sai ka dinga wajen download bara an dawo din saboda zai yi mu amfani a gaba so bara an tazo in ta dauko ta sai na in ta gama zuwa sai na bude ta wanda anan ne kamar yadda nace zaka ga duk abubuwan da kake nema a jiki ne zaka ga suwane ne masu coin din so a jikin ta so wannan masu coin ne ka dauki daya bayan daya ka dauki sunan kowanne sai ka je ka duba akan Twitter account din shi ka gani bayan Twitter ka duba ka ga suwane ne ka duba shi a kuma LinkedIn na san ba kowa ne ke da LinkedIn ba LinkedIn yana da matukar muhimmanci shi ma application ne wanda anan ne duk wani babban da yake jin da kanshi a kasuwanci a duniya zaka same shi a LinkedIn so iya da matukar muhimmanci din mu san wannan so in ka shiga about dinnan nan ma zaka samu wani karin bayani game da shi coin din so wanda iya da matukar muhimmanci duk ka samu wannan abubuwan duk wannan abun iya da matukar muhimmanci ka san su yawa ga wajen team ga masu coin din gashi nan wani Arthur Madrid ga wani Sebastian shine COO ga wato sai ka dauki misali kamar shi wannan Arthur Madrid sai ka je kai searching din sa a Twitter sannan ka je kai searching din sa a LinkedIn kaga bayanan da yake kin da suka bayar akan shi yayi corresponding da bayanan da yake akan Twitter din sa yayi corresponding da bayanan da ke kan LinkedIn din sa duk yana da matukar muhimmanci a kula da wannan
su wannan da iya da matakan muhimmanci saboda wasu masu kuma din gashi nan bayanansu wannan shine CEO wato Atletico Madrid ga Sebastian shine COO ga CFO ga CTO ga wani head of design ga head of art dukkan su da dauke su daya bayan daya ga sunan suna da yawa wato ga wani community manager duk wata eba da ka dauke su musamman ba sai ka dauke su dukkan su ba ka dauki misalin mu musamman shi CEO din nan da COO din nan wayannan biyan ko iya su ka tsaya ka duba ka tabbatar da ingancin su shikenan su sannan kuma idan nace kuma a WhatsApp ne ake samun a WhatsApp ne ake samun wannan a WhatsApp ne ake samun use case na coin so bayan ka yi wannan in ka dawo kasan nan gurin zaka in brief an maka bayanin use case na shi wannan coin din in kai kasa in brief amma a takeice bayanin use case da wannan coin din kamar da nace da mun san GameFi ne NFT ne metaverse ne wato ya shiga cikin rukunin abubuwa uku duka ya hade su a lokaci guda kun ga coin din dole ya daraja kuma wannan zai iya ce maka coin ne mai kyau amma dai abu mafi muhimmanci ne ka dauko wacce ka karanta project din sosai da sosai wannan shine a takeice akwai abubuwa da yawa da ake dubawa amma saboda ka bidiyon ya tsayi ina kamar wannan sune basic abubuwa da ya kamata ka duba kan coin kafin ka sa kudin ka insha Allah na tabbatar cewa a yanzu kun ga hanyoyin da ake bi ai fundamental kuma na tabbatar kamar yadda nace insha Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyon bana fatan kuma anan gaba zaka nada mun kanka wani coin zan saya ya ingancin coin kaza da Allah ayi mun bincike kan coin kaza inda ya kalli wannan bidiyon ka bi shi kuma daki ina fatan Allah da ka wuce wannan abin da ya rage maka shine ka je ka practicing ka daukar coins kana practicing akan shi bature ya ce practice makes perfect in har zaka na koya kana dubawa ka dauko wannan coin din kayi fundamental akan shi bayan ka gama ka gano kai kuskure a bangare kaza so ka dauko wannan coin din sai ka kiyaye wannan kuskuren da kai a baya ka dauko wani haka sai wutar zai kaga kai ne zaka na yin fundamental kana ba mutane yake wutar signal ka ce ga coin kaza a sayi mai inganci ne za a samu alheri da shi sunana Sosai Dan Juma Ali Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Afwan na manta ban ce ba. Da Allah ya taimaka a subscribing na channel din mu sannan a bibiye mu a social media handles din mu musamman Twitter, Instagram da Facebook. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nagode.